Wallahi ba ke mai kana biyu. Wallahi normal ina nan ba na garin ki ne. Wallahi. Ko baki kolo na a waya ba. Wallahi waya ta ci faɗa yadda za a yi. Ba wani motion a ƙasa. Ya fi zan tambaya tun da kina kana biyu ba ma da ba. Assalamu alaikum. Mallam lafiya? Lafiya kalau baby. Sai ku ce na aljani? Wannan wata irin magana ce mara daɗi. To ajalin ka ne mallam kawai ka zo ka tsaya mana a gaba. A baby wannan zancen duk ba shi bane. Lafiya daga A ganin ki tun soyayya da makulla yake tun can. Kai ke rike mu. Abokin namu zaka da ka? Waye shi? Dan ya zo yana wa bebin sa magana. Kai ka tambaye ka ji mana. Kai to tambaye ta. Gaskiya abokina ba dan kai bane ba wallahi da sai na kai ka gaba. Allah. Kan baby ta biya ma wannan ƙarya ko da kin dan da tsuwar keke. Ibe biya ki haka baby. Kai ka tsara da kan mana keke fa. Don Allah ya Dan akan wannan keke yake. Kai wannan ne ba. kai ka ba hankali ba. Waye kai Baby. tambaya wane ne gare ka? To zan nuna maka ko waye. Kin dai baby abin nan aka mun gaskiya bai dace ba. Ko ba haka ba. Saboda ni. Saboda ni. To ai gaskiya na kuke faɗi miki baby kin ga wancan ƙarya gaba ɗaya ya zo ya zige ki ya huye miki kunne. Ko dan kin gani da tsuwar keke ne ya yake haka. To me Kamar ya ba haka ke nufi ba. wannan motar tamu bari me ce mota kai ka gan shi ba Kai a Najeriya wannan ne yan wannan mota sai ya shirya.